Na gode Allah ya ma albarka ya. Salamu alaikum. Sannun ku ba. Wallahi zan dake basari. Kawo ruwa ne. Ina gaya maka goyon can bai fada ruwa. Bai fada ruwa ba ka ji. Kai baka ji abin da kace ba. Ba ka ji. Ba ka ji. What? Ani nan da kake ga abin da kake yi. Amma ne kanka ka sani ai. Ai kin da ji ba ka ji amma gurin bai fada ruwa. Wallahi sai na ji. Gode. Ani ba na jin magana ni haka ni ke aike. Kaga ga ɗan gidanku. An gaya masa ni ina jin magana. Mace mana fara hanya na wadana. Ni ne nan uban waye? Kaka kauta barin wadannan. In ga kyauta barin wadannan ni ne ba. Ba ta ji suna na wallahi ba zan bari. Ai ban ma gama ba tukun yanzu na fara. To na ga gani. No. Kada ku manta ku danna mana subscribing.